Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau 'yan uwa zan nuna muku yadda za ku buɗe PayPal account. Shi dai wannan account na PayPal account ana amfani da shi ne wajen turawa kuɗi zuwa ƙasashen waje da kuma karɓar kuɗi daga ƙasashen waje. Misali kai ɗin kana harka ne ta freelancer a website na wani website haka ka nemi musu aiki, to insha Allah in za su turo maka kuɗi PayPal ita ce hanya mafi sauƙi da za ka karɓi wannan kuɗin. Haka kai ma idan za ka tura wani, to hanya ta PayPal ita ce mafi sauƙi da za ka karɓi wannan kuɗi. To yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku buɗe wannan account na PayPal a Najeriya. Farko za ka shiga browser ɗinka kamar yadda nake haka a ciki, amma kafin sannan ina roƙon ga wanda suka fara kallon wannan channel ɗin tawa a yau da ku taimaka ku danna min alama ta subscribing, sannan ku danna alama ta like da ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. To idan ka shiga cikin browser ɗinka kamar ni yanzu haka ina cikin Opera, za ka iya shiga cikin Opera ka ko kuma Chrome, za ka danna kamar haka ka rubuta PayPal sign up kamar haka kenan, sai ka tafi searching. Yauwa ga shi nan ya nuno, to za ka ga inda ka sa PayPal account join millions of PayPal users, ma'ana nan ne inda za ka shiga kai registration, sai ka shiga kamar haka. Gashi nan yana loading. To idan ka shiga wannan page na farkon nan kamar haka, to zai baka zaɓi ga su nan. Idan login za ka yi already kana da PayPal ɗin, zai sa maka my PayPal, da yake yanzu akwai ina da shi na already. To idan kuma sign up za ka yi, shi ne sai ka danna wannan sign up for free, sai ka shiga kamar haka inda aka rubuta sign up. Gashi nan shi ma yana lodi. To abu na farko da za ka fara yi in ka shiga PayPal ɗin, shi ne za ka fara saka lambar waya. To zan saka lambar waya kamar haka. Yauwa gashi nan na saka lambar wayata, sai in danna maɓalli na gaba inda aka rubuta next. To yanzu sun turo da wata lamba ta confirmation ɗin cewa ni ɗin ne zan yi wannan abun. To gashi nan sun turo ta 94, sai 50, sai kuma 15. To gashi nan na saka ta, sun ce min ban sa daidai ba, 84 ne afuwan, 50 sai 15. To yanzu wa'innan nan gurin za ka bi ka ciccike ɗaya bayan ɗaya. Misali bara in saka email ɗina, gashi nan na saka email ɗina, zan saka sunana, kamar haka. Na saka sunana, zan saka sunan mahaifina. To a nan kuma sai in zo in yi ƙirƙiri password wadda zan ringa amfani da ita ta wannan PayPal ɗin. Zan fara sa ta ne a wannan na farkon nan. Gashi nan na sa ta. To gashi nan na gama saka password, sai in ƙara danna next again. To sun ce ta farko ba ta yi matching ba, bara in canja password. Bara in canja password. To na ɗan samu matsala ta security challenge, to amma duk wannan abu ne mai sauƙi. Bara mu da nan ɗin recaptcha.
sakamakon waccan matsalar da aka samu ce ta farkon nan. To yau ga shi nan bara in saka. Yauwa to ga shi nan na gama sa ita kanta password ɗin. Sun ƙara kawo dai wajen security challenge, to amma duk wannan ba wani abu ne na tashin hankali ba, da yake abu ne na harka ta kuɗi. Suna tsoron wani lokacin ya kasance wani wanda alal misali robot ne, sakago kenan, ya shiga ya yi signing up da kansa. To gashi nan sun ce a fire hydrant, abinda zan danna a nan wannan abin kashe wutar da ake samun sa a irin gefen titi kenan na ƙasashen Turawa. Gashi nan ina daddanna musu shi, to ina ga ya ƙare, sai in ƙara danna verify. To yanzu abin da ya rage a nan gurin address zan saka, kamar alal misali an sa musu number 7, yes a je a hakan, amma in sa musu zuro number 3. Gashi nan sun gano wannan ɗina, abin da zan sa a nan, abin da na saka a nan. Nan kuma zai in zaɓi z postal code ake ce masa, shine kamar na Kano za ka saka 700, sai ka sa 32 haka 323. Yes, ina ga wannan haka shine z postal code na Kano 23. Yawa wannan shine z postal code na Kano. Sai kuma date of birth shi ma da zan sassaka a nan gurin. Yanzu ina gama danna wa'annan ina sa shi, da yake dai gaskiya bana so in ƙarasa, already ina da account ɗin. To in ka gama cike wa'annan abubuwa shine ka gama mallaka na shi wannan PayPal account ɗin. Kawai inda zan shiga nan gurin in danna agree and create. After na danna nan gurin, na danna nan kenan stay log in past, na ƙara danna nan shi ma duk na yadda da sharaɗansu. Nan terms and condition ne shi ma na gama yadda da shi, sai in dawo nan gurin in danna agree and create account. Ma'ana already an gama creating na account. To tunda ni ba creating ɗin account ɗin zan ba sai na danna nan ba, saboda ina da shi already. Kana danna nan gurin ka gama creating na account, zai shigar da kai, zai kawo ku kamar nan, kamar da kuke gani nan ni ga nawa. Wannan shine nawa na asali wanda nake amfani da shi account ɗin. Na gode, sai wani lokacin. Ina roƙon ku da ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, yadda da zarar na ɗora sabon bidiyo za ku gani. Na gode, sai wani lokacin. Naku Yunusa Abdullahi, mai wannan channel ta Sirrin Fasaha TV.